Me yasa 'yan Shi'a suke yin sujjada akan turba? Sujjada ita ce mafi girman tawali'u ga Allah. Sanya goshi akan ƙasa na nuna cikakken ƙasƙantar da kai. A mazhabar Ahlul Baiti sujjada ta fi inganci akan ƙasa, dutse, abin da ya fito daga kan ƙasa, wanda ba abinci ba, ba tufafi ba. Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam yana cewa ba a yarda da yin sujjada ba sai akan ƙasa, ko abin da ƙasa ta tsiro da shi, banda abin da ake ci ko sakawa. Jabir bin Abdullahi Allah ya yarda da shi yana cewa na kasance ina yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ina ɗebo tsakuwa a hannuna domin ta huce, sai in sanya ta a gurin sujjada domin in ɗora goshina akai. Wannan wata hujja ce da ke nuna cewa za a iya yin sujjada akan ƙasar da aka ɗebo daga wani wuri. Turba mafi yawanci ana yin ta ne daga ƙasar Karbala, guri ne da aka zubar da jinin Imam Hussein, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karbala tana da tarin falala da daraja a musulunci. Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam yana cewa sujjada akan turba Husainiyya yana buɗe ƙofofin sama bakwai, wato sallah da addu'a suna hawa sama cikin sauƙi.